sometimes muna shiga matsaloli na irin wayan mai shiga private number ba tare da mun sanya aka yi shiga ba, ko kuma ba mu muka saba wani ne zai sa mana a karambani, ko kuma wani lokaci muna so mun sa wayan mu a private number kuma ba mu san yadda zamu yi mu sa number mu a private number ba, wanda kan cewa kowa muka kira zai kalli number mu a boye ne. In dai ka kasance kai clicking a wannan bidiyon ka daure ka kalli wannan bidiyon daga farko har zuwa karshe, za mu warware ma matsalan ka insha Allah. Da wanda baki ne a wannan channel, taimaka su danna mana alamar subscribe, sannan kuma bayani akan wannan channel takaitacce. Wannan channel ne za ta ringa kawo muku abubuwan da ya shafi tricks na waya, ko kuma harkan wani tricks na wanda yake tafiya a zamani, ko kuma harkan da ya shafi samun kuɗi a online, ko kuma wani harkoki da yake tafiya a zamanance. Za ku iya samu duka a wani channel. Abin da ake bukata kawai ku danna mana alamar subscribe, shine zai ba ku daman da zarar mun ɗaura abu a sanar da ku. Subscribe to my channel and press that bell icon so you never miss any new updates. Mun gode, bari mu je kai tsaye ga bidiyon. Abin da zamu yi da fari, zamu zo mu shiga dialer mu ne kenan wajen kira. Muna shiga dialer mu tana bude mana a can sama wajen dugo uku, zamu kalla akwai wani alamun dugo uku, muna dannawa zai kawo mana alamu haka guda uku, sai mu shiga na karshen kenan settings. Muna shiga settings zai bude mana waje kamar haka, sai shi ma mu soko layi na uku wato calling account. Muna shiga wajen calling account zai kawo mana waje kamar haka, wanda zai ba mu layukan da yake kan wayar mu. To sai kai ka duba wani layi ne kake so ka rufe, ko kuma wani layi ne aka rufe ma kake kokarin buɗewa, wani layi ne wanda in ka kira ki kallon private number, ko kuma wani layi ne kake so ka sa in aka kira za ka kalli private number. Mu yanzu bari mu gwada da Airtel namu. Muka gwada da Airtel namu, muna shiga, kun ga yanzu ya kawo mana wasu options gashi na anan guda 4 zuwa 5. Sai mu shiga na karshen kenan additional settings. Muna shiga zai danyi sacin kaɗan, da yake zai danyi amfani da network ɗin wayar mu ne, gashi automatically ma kun ga ya bude. Sai mu danna akan caller ID. Muna danna akan caller ID. Yanzu wannan kun kalle shi yana network default. To wannan network default yana nufin kan cewa number mu abu da yake. In muna so mu rufe number mu, abin da zamu yi, zamu zo dai nan wajen hide number na tsakiyar nan. Muna tabawa kai, kun ga ya riga da ta hau. Yanzu kowa muka kira number mu a kashi take. Yanzu misali da zamu dawo nan haka wajen dialer mu kira wani, ko da ci kiran zai tafi, zai nuna mai kan cewa wannan number kaga a Airtel muka saita ba, da shi yanzu zamu kira shi private number ne muke kiran shi da shi. To yayin da muka sa wannan, wani lokaci kuma muna so mu cire, ko kuma wani ya sa mana in muka kira ana mana complaint kan cewa a private number muke kira, ko kuma wani ma kawai dai ka kalli dai in ka kira mutum da private number yake. In zaka cire, zaka zo wajen dugo guda uku nan ne, sai ka shiga settings. Kana shiga settings sai ka zo wajen calling account, kamar dai na farin da sai ka zabi sim din da idan ka kira yake zama a private number, sai ka zo additional settings. Duk dai waje ɗaya ne dai, zai ɗan yi sacin ya ɗan buɗe, da yake na amfani da network ne, sai yanayin karfin network naka yanayin yadda zai buɗe da wuri. To sai ka dawo da shi network default, wato na saman nan kana dawo da shi automatically, ka riga da ka buɗe layin ka. In ka kira kowa zai kalle ka, kowa zai kalli number ka cikin sauki. Wannan ne hanyar da ake bi a sa waya a private, sannan kuma wannan ne hanyar da ake bi a cire. Takaitaccen bayani akan shi kuma wannan, ko da a ce ka cire sim naka ka sa wani sim, to zaka samu sim din da ka sa din in aka kira private ne, saboda wannan setting sun a kan waya ne. Saboda haka in har dai ka kalli wayanka yana baka wannan matsalan, ba sai ta yi wani restore ko wani wannan ba, nan ne zaka zo ka saita wannan matsalan. Mun gode da kasancewa da Borno Free Tricks. In yau ne farkon ziyartar ka wannan channel din, ka taimaka ka danna mana alamar subscribe, sannan ka mana like din bidiyon mu. In ya burge ka, kai mana share zuwa ga yan uwa da abokai. Mun gode mu haɗu a bidiyo na gaba. Subscribe to my channel and press that bell icon so you never miss any new updates.